To, bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah. Muna gabatar muku da yanda bikin wanke Ka'aba na wannan shekarar ta 2025 ya kasance a nan ƙasar Makka, wato a yau ranar Alhamis, wanda ya daidai da 14 ga watan Muharram, daidai da 10 ga watan July 2025. Kamar yadda kuke gani, an gabatar da wannan biki ne a nan harabar harami na Makka, wanda gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan kofa ce wacce da ita ne ake amfani, ake jinginawa, ake shiga cikin asalin ita Ka'aba yayin da za a wanke ta. Wannan kuma ma'aikata ne waɗanda suke ɗauke da turarurruka da kuma sauran kayayyaki da ake amfani da su wajen wanke Ka'aba. Masha Allah, kamar yadda kuke gani, ga kofa dai ta iso bakin Ka'aba, alhamdulillah. Sannan kuma akwai wadatattun dakaru matasa majiya ƙarfi na ƙasar Saudiya waɗanda suke ba da kariya. Wannan kuma shigowa ce ta manyan malumma da waɗanda suke da ruwa da tsaki na wanke wannan Ka'aba. Idan yau ne farkon zuwanka wannan channel din namu, ka danna mana subscriber, sannan ka danna ƙararrawa domin samun update na wasu bidiyoyi namu idan mun saki, domin kuwa a kullum za mu dinga kawo muku bidiyoyi ne waɗanda muka tabbatar cewa za su amfane ku kuma za ku ƙaru da su. Kamar yadda kuke gani, wannan shine shigowar manya-manyan malumma da sauran waɗanda suke da ruwa da tsaki, kuma alhamdulillah an buɗe ƙofar Ka'aba sun shiga, inda aka ci gaba da bikin tsabtace wannan Ka'aba, yayin da sauran al'umma mun kuma da muka kasance a cikin Ka'aba muka kasance muna addu'o'i tare da ci gaba da yin dawafinmu. A baya da haka kuma muna ba idanunmu abinci wajen kallon yadda bikin yake kasancewa. Abu dai gwanin sha'awa. Ba da dadewa ba insha Allahu za mu hasko muku ci gaban wannan shiri na wanke Ka'aba, wanda abin zai kayatar da ku, domin kuwa idan kun lura sosai za ku hango cewa har cikin Ka'aba Allah yana sa mun ɗauka, kuma gashi nan muna iya haskowa kuna gani. Masha Allah, wannan abin kayatarwa ne. A gaba muna yin addu'a, wanda Allah ya nufa ya zo ziyara wannan guri, to Allah Ubangiji ya maimaita masa. Wanda kuma bai samu damar zuwa ba, mu ne masa addu'ar Ubangiji Allah ya kawo shi, domin kuwa guri ne wanda sai mai babban rabo sannan Allah yake kawowa.